Allah na. Halal. Ta kira. Mahalkin ki ashe kina na kina ta tunani na. Ko Allah. Bara gani. My baby, ina yin ki dubu wallahi. Wallahi tallahi ina yin ki dubu. Akwai bisa azumi na aka. Wallahi ciki azumi. Kin mance ciki azumi na ake bibi na. Wallahi na san kina bala'in sona. Magana da mun kai? Awo, a baya. Amma yanzu kin san wani abu in account in conclusive account wallahi sai ina yanki dubu wallahi I love you wujiga wallahi in kina magana a bayan nan ciwon ulsa ta nika jin yana tashi to ki a bayan sallah za a baya ba irin ta mata sha rubutu ba irin ta zan so miki amma ke ko nace ki bari sai bayan sallah don Allah yanzu da Allah ya ban sai a ba gaba baby aba baby kin sai ina yin ki dubu wallahi tallahi yo kin wallahi tallahi ina son ki bar sai bayan sallah halo haba baby aba ga ta zama muna abinda ta zama saboda Allah da Annabi a ce duk da Malam Hanza ya sai mata ta a baya Abdul ɗan sarki ya sai mata ta a baya Usman Magaji ya sai mata ta a baya a ce ni da abban sai mata ta wayo ne ya mutu ba